Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a yau a sabon bidiyo na da ni, wanda yau bidiyon ya bambanta da sauran bidiyo da nake yi. A bidiyo na yau zan muku bayani akan harkar cryptocurrency, yanda ake samun kuɗi da digital currency, ma'ana da wayarka ta hannu. Yanda za ka samu kuɗi da wayarka ta hannu ba tare da ka fita ka je ko ina ba, kana zaune a gida ka samu kuɗin da wanda ya fita bai same shi ba. Don haka nake gabatar muku da sabon bidiyo da zan fara in Allah yadda. Daga yau wannan gabatarwa ce ga duk wanda yake buƙatar bidiyo ta ya zai ya samu kuɗi da wayarsa ta hannu ta harkar cryptocurrency. Mai subscribing na wannan channel tawa mai albarka SUA24 TV. Idan kai subscribing, duk lokacin da na ɗora bidiyo akan harkar cryptocurrency, ma'ana digital currency, kuɗi na intanet, wanda kuɗi ne a intanet suke ba riƙewa kake ba, za ka siya yanzu ka siyar kuma yanzu ka samu riba, wanda za ka iya siyan na naira 10,000 a yau ka iya sai da shi 20,000 ba tare da kuma ka fita ka je ko ina ba, kana zaune a gidanka a ɗakinka za ka siya ka siyar. Akwai kuma digital asset wa'inda za ka iya siya ka ajiye su for future life, wanda idan ka ajiye for future life za ka iya siyan shi yau. Yanzu muna ƙarshen shekara, ma'ana 2020 a Disamba, za ka iya siyan shi zuwa sabuwar shekara January, February, ya tashi ma ya kai inda baka zato. Za ta yi sai ya tafi Disamba ƙarshen shekara ya kai farashin da baka zato. A harkar cryptocurrency nan irin su bitcoins, Ethereum, BNB, ga su dai coins ne kala-kala. Sai coins ɗin da kake so za ka yi harkar exchange ɗin shi, za ka yi kai trading, za ka iya ka siya ka yi ajiye a mazaunin kadara. Yanda wanda ya je ya sai fili ko ya sai gida ya sai kadara, to haka kai ma idan ka sai cryptocurrency ma'ana digital currency, shi ma za ka ajiye shi a mazaunin kuɗi kadara wacce za ka ajiye ta ka mora nan gaba, wanda ya bambanta da wanda ya sai fili ko ya sai gida. Wanda ya sai fili zai iya ɗaukan shekara 10 ya sai fili miliyan 1, bayan shekara 10 ya sai da shi miliyan 3 ko 4, ya yi tsada kenan. Amma dukkan digital currency da ka siya a yanzu, yi wannan shekarun da nake faɗa ma, inda ka sai na miliyan 1 sai ka sai da shi sama da miliyan 100, kai sama da miliyan 1000 sai ka sai da shi, domin shi ya bambanta da dukkan wani asset da za ka siya ka ajiye. Don haka ku yi subscribing a channel ɗina ta SUA24 TV, domin zan ci gaba da kawo muku ɗaya bayan ɗaya hanyoyi daban-daban ta yadda za ka yi ka san digital currency, kai trading ɗin shi, ma'ana kai siye da siyarwa shi, ka siye shi yanzu ka ɗora farashin da kake so ka siyar, a siya akan wannan farashin, ka dawo ka kuma siya akan farashin da kake so, ka kuma siyarwa a farashin da kake so ka siyar. Za ka yi wannan a kullum ka samu kuɗi, wanda a rana za ka iya samun sama da naira 50,000 da shi. Don haka ku yi subscribing a channel ɗina, zan ci gaba da kawo muku shi ɗaya bayan ɗaya ta yadda za ku ke trading na cryptocurrency a cikin wayoyinku na hannu, ko ka siya ka ajiye ba tare da wani ya iya ma amfani da shi ba. Na haka kar ku manta da subscribing a channel ɗina mai suna SUA24 TV. In kun yi subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku like na dukkan bidiyon da za mu ɗora shi, zai kai ƙara mana ƙarfin gwiwa muke yin bidiyo wanda za ku ke jin daɗinsu da yardar Allah.